Shahararre fitacce wanda aka fi sani da wato Nura M Inuwa. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna a bakar zakin zakuna TV. Da Allah dan uwa yana roƙonka da idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka mai suna a bakar zakin zakuna TV, kada ka sha'afa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu akai-akai da zarar mun ɗora. Sannan kuma idan ba yau ne farkon zuwanka ba, ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryenmu. Wannan mawaƙi dai wato Nura M Inuwa mawaƙi ne wanda ya daɗe yana taka rawar gani musamman ma dai a masana'antar ta Kannywood, wajen ganin yana fitar da shahararrun waƙoƙi musamman ma dai a ɓangaren waƙoƙi irin na soyayya da kuma ɓangaren waƙoƙi irin na faɗakarwa, wanda wannan mawaƙi wato Nura M Inuwa a cikin faɗin kowace shekarar sai ya fitar da album guda biyu kamar yadda ya saba, wanda a wannan shekara ma dai da muke ciki ta 2023 ba zai kasa a gwiwa ba wajen ganin ya kawo album ɗin nasa da kuma shahararrun waƙoƙin nasa kamar yadda ya saba. Kawai kai dai ka daure ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna a bakar zakin zakuna 1 TV domin samun shirye-shiryenmu akai-akai da zarar mun ɗora. Wannan mawaƙi wato Nura M Inuwa ya kasance mawaƙi ne wanda ya daɗe yana taka rawar gani a masana'antar ta Kannywood, wanda kuma har yanzu tauraruwar wannan tasha wannan mawaƙi wato Nura M Inuwa bata disashe ba. Shahararre fitacce wanda aka fi sani da wato Nura M Inuwa. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna a bakar zakin zakuna TV. Da Allah dan uwa yana roƙonka da idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka mai suna a bakar zakin zakuna TV, kada ka sha'afa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu akai-akai da zarar mun ɗora. Sannan kuma idan ba yau ne farkon zuwanka ba, ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryenmu. Wannan mawaƙi dai wato Nura M Inuwa mawaƙi ne wanda ya daɗe yana taka rawar gani musamman ma dai a masana'antar ta Kannywood, wajen ganin yana fitar da shahararrun waƙoƙi musamman ma dai a ɓangaren waƙoƙi irin na soyayya da kuma ɓangaren waƙoƙi irin na faɗakarwa, wanda wannan mawaƙi wato Nura M Inuwa a cikin faɗin kowace shekarar sai ya fitar da album guda biyu kamar yadda ya saba, wanda a wannan shekara ma dai da muke ciki ta 2023 ba zai kasa a gwiwa ba wajen ganin ya kawo album ɗin nasa da kuma shahararrun waƙoƙin nasa kamar yadda ya saba. Kawai kai dai ka daure ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna a bakar zakin zakuna 1 TV domin samun shirye-shiryenmu akai-akai da zarar mun ɗora. Wannan mawaƙi wato Nura M Inuwa ya kasance mawaƙi ne wanda ya daɗe yana taka rawar gani a masana'antar ta Kannywood, wanda kuma har yanzu tauraruwar wannan tasha wannan mawaƙi wato Nura M Inuwa bata disashe ba. Mawaƙi ne wanda ya daɗe yana taka rawar gani a masana'antar ta Kannywood, wanda kuma har yanzu tauraruwar wannan tasha wannan mawaƙi wato Nura M Inuwa bata disashe ba.